Me kake so? Sai kin manta ne kuka min jiya? Haba Fahad, cikin makaranta ne nan baka tuba mutane. Ba gane wannan ba, mu koma mu je za mu ji kandarwa da su. Ni ba ina kai hakuri. Fahad. Yawwa. Ina gobe da Allah ya sa da tuna bayan sun gane da ta faɗo. Ku ta yaya kuke ganin zan iya kullo mu lamuran Fahad? Ta yadda zan samu shi da shi cikin ikon Allah. Saboda kai lalle yana cikin wata damuwa. Kun san jiya da daddare da na tambaye shi nace mishi inda a ce kanwarka ce ake waka. Kun san abin da yi kuwa? Hawaye fa ya fara yi wallahi. Shi yasa nake ganin kai akwai abin da yake damun shi gaskiya. Hakan ma tunani ne. To amma ke kina ganin aurensa zaki da gaske? Ina son shi. Saboda a duk lokacin da muke magana da shi za ta ga yana magana a cikin natsuwa. Shi yasa nake ganin lallai akwai abin da yake damun sa duk inside him. To shine ne ma dai abin da nake gani. Ta ina za a fara ɗan? Bincike za mu je mu mutanen da yake zama tare da su na san ba za su rasa sanin wani abu a kansa. Bai yi wuri ba kuwa? Mutanen da yake mu'amala da su ne wanda muke ganin su tare da su za mu je mu tambaya mu bincike mu ji menene yake ciki, me labarinsa, me tarihinsa. Haka ne. Ni fa wata da nan so nake a ɗin magana da shi. Sai da su sai wani. Amma da kira su da background ɗin. Ina irin hotunan nan da ga shi irin kuma irin ko irin yayi ke wannan gaskiya sai. Hajiyan Allah. Barka da wannan. Ina neman a tattatsu ne a wani. Ya kamata. Ya yau. Yau rana a yi ne. Ya kuma da kuma. Alhamdulillah. Kayan da ne nake son da Allah ya nufa ni da duka. Ni magana da shi. Dan Allah da Allah ta ce mishi kar ya bani matsala dan Allah ban ce shi ba dan Allah ya yi mun ya gama mun gaba daya. Ya riga ma to mun yi magana ma da shi kawai da ni a mutu sakon ka. Oh, ke to kin tura mishi na jin. Ina da measurement ina yi. Ana jin shi. Dan Allah ka gaya mishi kai ina bukatar kayan nan da wuri na kan ba damuwa in Allah da yanzu. Nan ba ta a gaba ne ba na farko za su gama mun hotuna na. Allah ba ma ce. Ani ya rai. Bai dace da kai ba, bai dace da kai ba Fahad, bai dace da kai ba. Dina ka canza hali Fahad, bai dace da kai ba. Cin zarafi na mata bai dace da kai ba. Sauyin rayuwa ma bai dace da kai ba. Hello Fahad. Ya aka yi? Ka tsaya ka ji ina son maɗu da kai ne don Allah. Okay. A'a akwai maganar da nake son yi. Wani magana kuma? Kinga, bari in ga miki wani magana guda ɗaya. Ba wani magana da zan je yi da ke. In dai kin gan na je nan gurin, to bukata ta ce za ta biya nan gurin. A'a maganar sirri ce ka shi sa. Ni ba zan zo ba. Akan hakan ne to. Kamar karfe nawa? To shikenan ma haɗu karfe 12 don Allah gobe. To shikenan. Gobe ko? To shikenan sai ka zo. To zan zo. Linzami, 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 linzami. Assalamu alaikum. Ina jinki. Wani hali kake ciki? Ba ruwanki da halin da nake ciki. Ina so in sani ne kawai. Ko kin sani ba za ki iya maganin shi. A'a ba dai baka sani ba dai ko zan iya. Wai ina son tambaye ki. Me dalilin da yasa kika ci maganar zai magana? Akan waccan magana ne.
To ya ake cikin? Dama ina so ne in faɗa maka cewa na amince zan maka da abin da kake so, amma sai dai idan da sharaɗin cewa ba za ka faɗa ba kowa ba, zai zama sirri daga ni sai kai. To wa ma zai sani? Wa ma zai sani? Ni fa bari in ga miki akan ki ba abin da ni ko anan kika ce ai ni zan yi. Kai haba ka mun. Amma dai kai ko kuma yana son sirri ai ko? To wani sirri? Okay. An jima da daddare zan je in kama mana wata, in na kama wata zan kira ka sai in faɗa maka room number ɗin sai ka ci. Okay, to shikenan ni fa bari in ga miki ko kasan nan ne kika ce a bari zan iya bari in dai akan ki. A kaina kuma? Kare ku. Amma me yasa? Ko saboda kina bige. Wallahi baka rabo da abin dariya fa. Shikenan sai na kira ka. To shikenan ina sauraron ki. Bye. Na manta faɗa muku. Kun san mun yi magana da Fadi ya amince da magana zuwa hotel ɗin nan, amma kun san ya kamata a ce mun je tare da ku. Gaskiya saboda gudun samun matsala wallahi. To amma tunda already kun riga da kun gama shirya komai, ai ina gano ni kun je ko? Ba komai, ƙawata hakan ya kamata a yi. Za mu zo. To amma fa ga shawara. Mu ci shawara. Akwai wani masanin kwamfuta mai suna Sabin. Mu nemi ya mana communicating CCTV camera a ɗakin da za mu zauna gudun faɗawa matsala. Zai zamanto duk abin da zai faru muna gani ko ba haka ba. Gaskiya haka ne kamata shawarar ki ta yanzu ki kira shi, ni bari in kira driver sai ya zo ya kai da kanku. Kamar haka zai fi. Ko ya ce hakan ma yayi abin da ya kamata. yawwa ka san menene zaka je ka dauko su Hajara. Idan ka dauko su ka kawo su ka bari kawai zamewa. Kada fa in ji maganar na a bakin ku. Ka dai sani na gaya maka. Yawwa da Allah ina son ɗaki ne. Dan madaidaici amma dai ba kyau. Muna da business suite, muna da standard, muna da luxury suite, muna da kuma mai ɗaki biyu wanda muke kira VIP kenan. Ba ni luxury ɗin. Alright, to shi kenan. Amma baiwan Allah na kaman baki saba zuwa hotel ba. Wani muzuri ne da su. Shi kenan. Isa komai na san sirri. Gaji. Okay, to ko fara zuwa in fara nuna miki ko? Linzami, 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 linzami. Linzami, linzami. Linzami, linzami. Yawwa. Yawa, sannan ku da zuwa. Sun da aiki. Yawa. Da Allah ɗakin ƙaurin muke nema. Okay, Lala zaki kiranta a waya? Shi yasa a duniya ne na tsani hotel. Ka zo a maka wani diskaka kamar wani ɓarawo ana tambayar sai ka faɗi ina ne. San saboda tsaro. Hello? Amira gama reception me number aikin naki? To ai yanzu dai kan ji ko? Za ku hau sama. Ina nan a sama ɗakin ta.
Okay. So, ina ga za ki ɗan bani wuri saboda aikin namu yana buƙatar sirri. Okay. Idan ka gama ina da wancan. Okay. Yes, that's true. In na gama sai in kira. Okay, thank you. Wow. Kai, wallahi gaba ɗaya ko mai reception ɗin ne ya ɓata mana. Wanda yake dama halinsu ne sun saba. To bari kawai. To yanzu kin san me ya kamata? A'a. Ya kamata ki tashi mu je mu same ta. To shi kenan. Kin yi wani sakarere, ina ce miki ki tashi. Kin wani in kuma kin gaji ne to AC babu a house to sai ki gaya mana. Wallahi jikina ne din yayi da asar. Ko ba la'asar ba na bi la'asar da gudu. Kun ga fagayen nan fa ce min yayi wayan bashi 15 minutes. Anya aikin nan zai gama a minti 15 kuwa. Ha wala Allah ta ina. Ni dai ai ko ma da ya faɗa ma kawai na ji shi ne. Na san ba zai ma yiwu bane ba. Abinda ma ba zai yiwu bane ha ba. Ina gane. To ban gane ba. Minti 15 ke a tunaninki? A minti 15 ba zai kammala abin da yake faɗa ba? To bara ki ji in faɗa miki. Wannan guy ɗin da ke gani. Allah ni shi 15 minutes ya baki, to ni na baki 5 minutes. Expert ne ba? Not serious. Expert to sai me da expert ne. How a cike tunanin mutum zai iya connecting CCTV a minti 5. Me kika sa? Ni da ke idan ya zo a 5 minutes wallahi sai kin bani wani abu. Abin da zan bayar. Ni dai na sa abin da ba zai yiwu bane ba kawai. A'a ba zai yi ba sai kin sa wani abu. A to. Kuma mu zuba mu gani. Muna nan za ki gani. Ka ba ni sanin wallahi. Na gama. Kamar ya ka gani. Kin gani ko? Idan da wani matsala sai ku kira ni. Oke to ba damuwa. A zo mana. Ya za a yi ka fita kuma ana ruwan sama. Ai a mota nake. Okay. So, idan akwai wani matsala kawai sai ku kira ni. Oke to ba damuwa. Duk abin da yake akwai zan kira ka a waya. Kin gani ko? Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Ba ni abin da kika sa. Wallahi ba zan baya komai. To ya kika ga aiki? Ka ji shan mamaki. To yanzu dai gashi nan kin ga dai ga abin da yake akwai. Yau dai za mu ga komai. Ai ina faɗa miki ko cikin ban ɗaki ko ka shiga yau. Muna kallon. Wallahi. Bale ma ba abin da zai yi. Ba abin da zai yi. Baka zuwa. Na zo gurin Amir. Ok, na san da zuwanka. Kana sauka nan sai ka hau sama, da ka hau sama sai kai gwana. Ɗaki na ƙarshe. Wane ne? Wane?
Ka san kudin da nake son shi ba in wanka amma ina tunanin kada ka zo ka yi ta nawakin kuma ina cikin bathroom. So, ba ku miki saki ki. And guess what? Ka san me? Ka san na san kana son kifi ba wallahi kifi ma na ajiye maka. Bari mu fito sai mu challenge. Don't worry. Just a few minutes. Yeah. I'll be back. Kasan ku tun ɗazu nake jiran ka wallahi ƙan shi kifin da ya adabe ni na ƙosa ci. Menene kake kallo na? Ki san ko me? To mu ci kifin mana. Ki nake jira. Okay. Menene wai? Ki san ko me? To kai dai ka ci abinci tukunna mana. Yeah, I'm okay. Wallahi na ƙosa. Alhamdulillah. 1 second. What? Me nake kallo naka? Me nake jira? Wallahi esin nan fa tana aiki sosai. Ke, time fa yanzu ya kamata mu sa ido akan abin nan. Gaskiya. Mu ga me ke faruwa. Tarkon mu ya kama ko kuwa. Allah ya sa dai mu nasara akan wannan lamari. Ya kike wannan zancen? Ke fa kika kawo shawarar nan fa ai nasara confirm in Allah ya yarda. Allah ni da abu ne duk sai a hankali. Ki ga umma su. Kalli al'amarin nan da kyau. Ki matso mana. Ke. Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Karatun da muka yi wallahi ba a banza ya tashi ba. Ai da dukkan alama. Inna lillahi. Ke, ya fara zuwa kusa da ita fa. Ina jin tsoro wallahi. Ba abin da zai faru da ita sai alkhairi. Ke, kalli. Kai nake jira. Ke da Allah wai salatin me kike ta yi? Wallahi garki ciki na inda yake rawa ni. Ki tsaya kawai mu kalli abu dan Allah. Haba. Cire wannan dan kunnen mana wai kai baya damun kai ko yaushe dan kunne.
Dakata Fahad. Ina son mu yi magana ne tukunna. Saurin me kake yi daga ni sai kai fara ɗaki. Magana me kuma? Baka ji wani abu ba? To me zan ji? Banda abinci an yau. Baka ji tsoron komai ba? To tsoron me zan ji? Banda abinci na san ba ni kowa a nan wurin. Bari in ji tsoron wani abu. Baka tunanin akwai wanda yake kallon mu? Ni fa ba wani tan da nake yi. Ba kuma abin da nake lissafi. In ba dai ke ce kika kira wasu ba. A'a. Ni ban kira kowa ba Fahad. Sai dai na san cewa Ubangiji mahaliccin komai da kowa yana kallon mu, kuma mala'ikunsa ma suna kallon mu. Kuma su ne za su zama shaida akan abin da za mu aikata yanzu. Daga ta Amira, ni kwata-kwata ba ma gane me kike magana ba. Ina nufin Allah yana kallon mu kuma mala'ikunsa ma suna tare da mu. Musu za su zama shaida akan dukkan abin da za mu aikata. Fat menene riba mu idan mu aikata wannan sabon Allah ne? Ni fa har yanzu ban gane kinki ba ne. Yaya za ka ji idan aka ce ‘ya'yanka ne ko ƙanwarka ko kuma wani naka za a aikata maka? Lala da ka ta Amira, ki cire biyan bukata ta ko sina nema da ƙarfi ne Amira. Kin ga a gurin nan daga ni sai ki, wallahi sai bukata ta biya kanki. Zan faɗa maka abin da nake nufi. Amma sai dai ka cika min wasu sharuɗa tukunna. Ha, to sharuɗai kuma Amira, bayan alƙawarin da na ɗauka na ci kuma na yi tsakanin da ke. Ko kusa wannan sharuɗin da zan baka ya sha bamban da wancan alƙawarin da ke tsakanina da kai. Alƙawarin bai canza ba. Sai dai idan har ka cika min waɗannan sharuɗin nawa, ni na maka alƙawarin cewa da kaina zan kira ka. Kuma duk abin da kake so ka yi da ni za ka yi da ni. Wow, to wannan wani irin sharuɗa ne haka? Fadi ina so ka ma alƙawarin cewa Linzami. Doki bai haiwa sai da linzami, linzami.